asibiti. Ganan zuwa yanzu. Ba zan bari wannan magana da kai min ta wulakanta ba. Amma ke wuyan ina ce? Ina ne aka taba cin tuwa a maida? Ai ba badawa. Ha? Cin tuwa a lad ne. Kuma gashi kin kawo jan da ya dace. Kuma ba ta da kowa a wannan duniya. Ba ta da wani dangi sai mu. Shikenan ki zama karuwa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Karuwa? Allah ba azzalumin bawansa bane, Allah sai ya saka min. Ni ne kike ce ma sai Allah sai ya saka miki? Ni? Right.